kaja wa makwalan nan legan na wa liruriyahu min ayatina don ge fangane aya mana mana miracle mana aleuden na nde ni pala alafu ko pempeni pini imani ma don ganci ba annabi ibrahim ganci Allah ga ya rabbi arini kaifa tuqi li mauta suratul baqara ni a wa ga da fanga muda unan ne bokunu ma na ga daga tabani wa awalam tu'min annabi ibrahim kale imani na kai shi jana wanta masaraliya na da bada ya tuma inna qalbi wa iki da ganci nan ga yar yar amma na mu ci no pempen shi ija amma ci no fo idam idam bam kuma in shi ija kuma le shakka da baci amma dan shi wa ma laysa samui ko laysa ra'i ka samui laysa samui ka ra'i laysa samui ka ra'i bu koy rana la wanga nan gi ni ma ifala bu koy rana la wanga ranga nan goto ma be mana bu koy rana na gi ni ma bu koy rana na goto ma na da li ya tuma inna kalbi ne ya amuci ne upan pe shenja wa o anga yar yar aman shenja man ne ma ku ku pe ne pele to lan ganci gadagali annabi mana miracle mana badan tutuma annabi ba dai ba shi dai shi na yo gina shi ne shi bi tarihi to annabi mi ha gudo gudan ku ganga daga ne shi ni tiyama na da lilu ri yahu mi ayati da don ge fangani illali udan fangani agli pigi pempe mo yo wa yes ali annabi na cin ali madon fala na cin asoloka cin a pempe to wanta ma ba li shakka nan jina mana bule butan kan tutuma ku yo bal fada bale tafsiri ma na ga daga la innahu huwa samiul basir gaja ganiji gani jinka kashin ka kole aranka ananna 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 ana, bu koy ne gidama ananna bu koy me gina lam lam evenement na akankara al isra' wal mi'raj lam batwana muhammad sallallahu alaihi wasallam dan shi kashi sheni ce bu koy bulle na ayi to ga sanama biji mo gidan ko ne mala atekpa baitul maqdis atekpa ta jengiru ru ta ja nde gine nyinga ka ta ke yar yar lawa ka ta ka pala ka wata nyenu shile da umma ka daga shetu e kashe to e nkalam pananji evenement di ali bal faja ba jege wolo tutuma bal faja ba jege wolo badan wa daga tubuna bu jattubuna bu dennina annabi sallallahu alaihi wasallam annabi tere kankan badan wa tubuna bu nyen badan wa tubuna buri to amma bal fada tutuma gabi ba shi ne yi dema e da tubuna bo nyoni dun tubuna bo nyoni tubuna ga dan fi tubuna bo nyu bude ni na illa wa bo kwai bule patawa akar asolo kana na Khadija manan wuru ni ma bu ta tubuna bo nyu bude ni na kin ga na kaja kanjan kalinji ayar shi da wa Abu Talib manan wuru ni wa ma ayar da to ni ma kaja mu ma mana fi lan na bai daga ni kaja waja amul husn ucin peka na ataifa ku chau ini muni ku woru ni to lan bal faja badan bal faja tutuma bati den kan de don annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Khadija guce na Aisha ya ce ta cangaje salaka khamsa salawatu pinama kallamna don na Khadija radiyallahu anha daga kai yarda li tabbata ala unika kam khamsa salawatina amma ta kuma nabi na salabu je salakan gudei annabi ashe na salakan yankalma amma wa bu je salaka bonon da titi chambowa ma ai a cika ki kubu ngale bonon na kete kete panka bugan o fauni na bote pe bonon la nana Khadija kan sala bunina la a cika abu ce kankan kallin na ci tanga salaka lan bal faja bati den kan dik wa bu je tubuna buri unina tabana bonyo a asef kile tubuna buri na tabana bonyo ni ganwa unga ganga bati de tabana bonyo bal faja tutuma bati de tabana bonyo bude ni gina ganga lan nkan miyawo dan shi lanyin ma kanjan kalenji bace na ne na a ci can kaji salaka yame igitigi yoka jisalaka ka girima na yoka importance lan na gina tina ke shishenye wa akalinu mege uda buni al islam ala khams
na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa shahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah atawapi iqamu salati wa itai zakati wa sawmu ramadan wa hajjul bait dage shi yoba akalinu nde muni annabi tiyana duniya ka fa annabi shi e inna duniya ka fa annabi amman kalin de shahada ankam in kalin den targaje salakama nde ginalewa nime nde ka bo koyin basu baki de adon fala bana dunun ku fo nima agaje salakaje bana so baki de waga ta pe atamai sa patama sochi na amma ga tasar ga dagallan nato lan sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim bata ranawa uda hadisi na bana ba pika sulu ti cham ara tasaratta bashiri asha Cote d'Ivoire ko ara tana Cote d'Ivoire ate fal mali ko mali kan kam chad na chati cham hadisi don kon lan wakari ta cha nani ati cha hadisi ana sasa ankali ga jisala kaga kwama ade pete konke asalagaja o imas asala ade pete konke salagaja ko akide ka haje salaka wa ka haje salaka ga tepe to bu kwa bu penani ma ali imani wa isaike chakala na hadisi don kono ama kidega du atta na mama ama shashe ko to wa kina atanga wa ka haje salaka ka pe na ka chan na ke hadisi na bayo ga jisala ka girma ma langa shin kalli dan shi nan da bukwan basu baki da shi don falama ba ta duna gufuni langa ji salaka gade akalin nun ne ga ji salaka gani ga dan da shi adon falama kalala wa ajilu fige fita canna wonye ka da duniya na batun waje fina mashi dina ai lan ashin ko ta canji miya ma kan kalan fa maga daga malaika jibril na afita fangani in kalai ana na salajima na da ana salama bule bonyo bote ya nkale ana salama na da ana salama lanka salaji nkale o soloma na ka shin ko soloda na shin ko soloda kikina ye mana lanaka yoda annabi ya salaga jamana gani ji talafa ake shi shi tu gan fal malam mudassir na kutonu da annabi asalaga jama sallallahu alaihi wasallam da sheikh albani almanagan kayfiyatu salatu rasul min takbir ila taslim lankaino shile dan atako pancin keshi kwati men gidati ye ganga yi shile dan gidi ta wana ne don ilewu ligulugu na a cikin ga salaka ka importance lan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bacena ne na bi ruhihi wa jasadihi kace ibn qayyim alaitu wa bacena ne na hadisi sahih ne annabi cece na gulo na nguro nguni kwata ngi batwa na ni cenama lan kilewa da badan bana la da ko da ko gufu ni ma ya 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 wa kile ganna annabi sallallahu alaihi wasallam miya akpa baitul maqdis ma nkan na salaga jana lim ale kalima mushe annabi mana sallallahu alaihi wasallam ana le imam miya o shefi kiyama lan tun duniya mon ga je kala si sa grubedia efrano pa wa go chaman gudem go samma wa ga da kana unan ga na lama yalli sai ai ganci wana fulgomi nan kun kun makin ya birinti desa itamale bade bati jelipi ushile o kampo nde gi shabo na gidi bo mun wida isumma akina kiti ya o ron akodin tile ai ganci tolan ana tono na pi kiyama lan duniya tiya nan a tono kanapi a cha baitul maqdis ma ko bacci nan ne baitul maqdis ma ata jingiri duta ta a wana annabi ma na ba muni nka tutuma na asala na pigaja atono asala na pigaja bale safu mana mama bani do pigi dezini kanina malaika jibril wa tonona to aki annabi sallallahu alaihi wasallam apika bomuo unena gaja gala abomu ka pata annabi mana bal fada bani leba kokarina mede bato bawo de deux galoma buso buru na kodo ama annabi kawai bidi sadan le mil kada kayo ka ba a da diban muni amma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam atona kanapi baitul maqdis asala na pe gaja bobongo gaji salaka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam asala na pe gaja bomuma to kanna ai umur kan kam atatawa ga sana transi na bale kan transina
kina ga duya na cha mana ganna transi na le a wana annabi badan nine na yi tawaga sananyima annan bade ba samu ntitawa.